Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Alhamdulillah, wannan shafi mai albarka yau ya ƙara zaƙulo muku wani sirri wanda yake na karɓar abu a wajen mutum. Kamar mutum ne ya riƙe maka kuɗi, ko kuma ya riƙe maka bashi, ko ya riƙe maka wani abu, ko kuma ya kasance kana so ka nemi wani abu a wajen shi. To in sha Allah wannan sirri yana da kyau a yi shi domin samun abin da ake nema. Idan Allah ya sa wannan ne zuwanku na farko wannan channel mai albarka, a daure a danna mana subscribes da kuma sharing, sannan kuma ku danna mana liking, domin hakan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku sirrika masu amfani wanda za su amfane mu gaba ɗaya. So alhamdulillah, yadda ake wannan sirri ana samun yashi na kogi, amma fari ake so yashin. Idan an same shi, wato idan an samu za a tankaɗe shi ya laushi, sai a samu a zuba shi a allo irin na ƙasa, yauwa allon ƙasa kenan. Sai a rubuta wannan hatimi da aka gani. Idan an rubuta shi, shi kenan sai a buɗe tsakiya. A tsakiyar nan gashi nan an sa ismuhu, to sunansa za a sa wanda za a karɓa a wajen shi, ko wanda ya riƙe maka kuɗi. To a tsakiyar nan za ka sa sunan shi. Idan an sa sunan shi, shi kenan sai a koma daga waje ɗaya a kama wuri. Amma ku sani fa cewa ana sa ƙasar da yawa, yadda ba za ta ɓula wannan allon na ƙasa ba. In kuma babu allon ƙasan, za a iya yi a jikin faranti ko tray ko wani abu, duka dai za a iya zuba. Har a ƙasa ma za a iya baza ƙasar sai a rubuta. To bayan an gama rubuta wannan, an sa sunan a tsakiyar sunan, a kan sunan a nan ake zuba garwashin wuta guda uku. Garwashin wuta guda uku masu ci sosai ake zubawa a kan sunan, tsakiya kenan. To idan aka zuba shi kenan sai a zauna a kama wuridin. Fabuhital ladzi kafar, fabuhital ladzi kafar, za a yi 12,000, kuma ana yin aikin ne tsawon kwana 7 ko kuma kwana 12. A kullum da an gama, a samu abu mai zafi a yi sadaka, ko kuma a samu abin yanka sai a yanka shi. To haka za a yi adadin waɗannan kwanakin. In sha Allah kowaye kafin lokacin zai ji a jikinsa da kanshi zai nemi ya ba da wannan kuɗi in sha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu ya kuma datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.